Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abokai barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana ta Juma'a. Yau na kawo mana goron Juma'a na ranar Juma'a mai albarka. Wato na kawo mana hanyar da za ka yi ka sayi data mai sauƙi, mai arha, ga ƙarfi kuma a wannan datar da za ka siya. So data ce wacce za a baka a kamfanin MTN da zan nuna mana yadda za ka yi ka sayi wannan datar. Ɓangaren Zen akwai offer da suke badawa ta data wacce naira 100 gig, 200 2 gig, 300 3 gig suke ba wa mutum bonus. Wannan offer ne suke bada. Sannan bangaren MTN akwai wata offer ita ma da suke bada wanda 200 za su baka 1 gig. So domin ganin wannan offer din da zan nuna mana da yadda za ka yi ka siye ta, ka biyo mun har ƙarshen wannan bidiyon. Kada ka manta idan kai sabo ne a wannan channel ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi wal. Hakan shine zai ba da dama da zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da kai. So da farko abin da zamu je mu shiga cikin phone wajen da ake yin kira domin mu sa waɗannan code din wanda za a ba mu data da su. Bara mu fara da Airtel wato Zen, mu ga yadda za su ba mu 1 gig a naira 100. Abin da zaka zo kai code din zaka zo danna shine star 312 star 56 2 sai hash. So kana dannawa zaka danna kan sun naka na shi Zen din. So idan ku duba za ku ga gashi nan 1 gig at naira 100, 5 days kwana 5, gashi nan 2 gig 3 gig 300 200 duka kuma 5 days. Wannan karabasa ce da suke badawa. Sannan za mu koma bangaren MTN, shi ma star 312 star 65 star 2 star 1 hash. So shi ma sai ka danna. So kana danna MTN kaga will you like the welcome back 1 gig data plan to auto renewal on expiring. Sai ka zo ka danna no. So kana danna number 2 zaka danna no. Ka gani activated. Bani da isasshen kuɗin da zan siya wannan datar 1 gig din. Yanzu ina sa naira 200, za su bani 1 gig akan naira 200 a bangaren MTN. Na Zen kuma kun gani yadda naira 100 za su baka 1 gig, 200 za su baka 2 gig, 300 3 gig. So wannan shine hanyar da zaka yi ka sai data mai sauki ta hanyar offer da suke badawa. Ka gwada ko Allah zai sa kai ma sun baka wannan offer din, kai ma sai ka mora. Wannan shine goron Juma'a da na bada. Kada ka manta idan kai sabo ne a wannan channel ka danna like, idan ka danna alamar subscribe, kuma idan ya burge ka danna like ka share ga sauran abokanka domin su ma su gani su amfana da wannan datar ta offer da